Assalamu alaikum. Ga dai sarkin mota ya yanke hukunci tsakanin Naziru sarkin waƙa da kuma Dauda Kahutu Rarara akan gasar motoci da suke yi a tsakaninsu. Sarkin mota ya fito ya bayyana haka cikin ɗan ƙanƙanin lokaci bayan da Naziru sarkin waƙa ya fito da dalleliyar G-Wagon ɗinsa da ya ɗara na Rara har sau 3 a cewar sarkin mota.